kashi kashi na ministo di ko dai na sun taho suna ta murna bambawa sarin kulanin wanne na gidan buba yaro maru bai ranga maso talakawa annabin sarautar maru sarki bai ranga mun ga hada kuma ba a dadi mu bambawa kai bidi dai na yi kira a biga nan dai a hankali tunda a yau ya yi ruwa maru bai ranga ya yi ruwa ya kasance bakaran wajin dabin al'umma bambawa kun sani abuda tamma ruwayin aka susuba a kwando zai yi yoyewa yau bare a yanzu da kayan Inga
kishin huya sakarana Koma ga watan me a shekarar biyu da tara yayi daidai Sarrake fulani wanne na gidan kuma yaro kuma rufai raga maso da lagawa Ran na din sarautar Umaru sarki kai raga mun ga al'umma ba a dade mu bambawa Ka kira ka aure bagatin gayyatar al'umma ta ko ina an ga sashe ba dama wanda diki ya zo wannan ta to yana da muradin farin cikin godewa bambawa Bambawa, duk da Umaru gaibo mai